to su ma na haka ne, amma su ma daga daura aka yi mulkin su kuma aka kafa sarautun su. wannan abin da kowanne da yaransa kawai shugabanci a kai masa. To yanzu misali akwai yanzu kamar Yawuri ai ba ta da yare sai dai Hausa marar daɗi. An gane ba ta da yare, Kebbi ba ta da yare sai dai Hausa marar daɗi. An gane amma su Gwari suna da yare na Gwari. Nufawa sai na faɗi, Ilori kuma su Yarbawa da Fulani ne. Yanzu kamar su irin su wanda ya saba sanar president din nan Bukola Saraki ai asalinsu daga Kebbi suke Fulani ne. Shi Olusola Saraki uban shi kenan, kakansa daga nan yake, amma da ya zo aure bai rabiya yanzu ya fi kajin yarba, ya fi kowane birbe jin yarbanci ka gani, amma ba fullancin kuma ya bata tunda yare ai a wurin uwa yake. Saboda haka su ma nan kwararrafa cikin wani ma bai jin Hausa, amma idan ka je Wukari, na taɓa zuwa Wukari kamar kana cikin garin Daura, Hausa ce ba wani baka jin yaran ma. So wannan shine dalilin ce musu banza bakwai din, wanda aka yi gyara ne aka ce musu kanne bakwai. Saboda haka su yanzu in ka shiga rediyo akwai wata ke labari yar Jamila Tangaza, ai ana samun irin wani abubuwan nata ko za a ji na dan fito da harshen da sakkwatancin, tunda ai ba a cewa Sokoto, ita Sokoto sabon gari ne. Yadda aka yi headquarter a Najeriya aka zo aka yi Abuja daga Lagos, to haka daular Usmaniya ta taso daga Sefawa ta zo aka kafa Sokoto, kaga sabon gari ne shi. Din ka tashi tarihin shekara 2000 babu Sokoto, an gama garin Sokoto 1809 aka gina shi ma kawai headquarter, kamar yadda aka gina Abuja Babangida ya tare 1990 wani abu ko, to su ma haka aka Sokoto. Saboda haka duk Zamfarawa ne da Kabawa da mutanen Yawuri ko su ne aka taru aka yi jihadi da Fulani aka sa dan ta headquarter daular Usmaniya. So kamar yadda muke bayani cewar daular Usmaniya bayan haɓa sun samu shekaru da yawa suna mulki a ƙasar Hausa, addinin musulunci ya shigo ƙasar Hausa a ƙarni na 14, wato a shekara ta 1300 da wani abu addinin musulunci ya shigo. Malaman Wangarawa suka zo wa sarkin Kano Ali Yaji dan Tsamiya da wannan addini na musulunci. Abdulrahman Zaitu wanda ya ɗauko shine shehu malami a Madina, ya yi mafarki a Shabbaki, annabi ya ce ya yi yamma ya tsallaka kogi je ya da addinin musulunci. Wannan mafarki ne a Shabbaki. Dukan musulmin yarda da cewa shaidan baya kama da annabi, wanda diyan farki annabi ko na annabi ne. Saboda haka shi da ya tashi a matsayin na manyan malamai na da, sai ya ɗauki shanu da raƙumma da komai arziki ne, sai ya ɗauki ƙasar Madina mangala sai ya aza sai ya yamma da kogin Maliya ya taso mu ƙasar Hausa. Shi ya gina masallacin Agadas, wanda shi ne masallaci a tsallaken kogin Bahar Maliya. An yi shi musulunci ya fara zuwa Agadas kafin ya zo ƙasar Hausa. Saboda da ya shigo a kwana a tashi har ya shigo duk inda ya zo sai ya ɗauko wannan ƙasa ta Madina sai ya gauraya, sai ya ga bata yi daidai da ƙasar. Da ya zo Kano ya ɗauka ya haɗa sai ya ga ta daidai da ƙasar, sai ya ce to nan ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in zo in tada addinin musulunci. Sai ya ce a kai shi wurin sarki. Sarakunan Hausa, sarakunan Maguza ne ba san addinin musulunci ba. Sarkin Kano Yaji dan Tsamiya ya zo gaban shi ya ce daga ina, ce daga Madina. Ina ne Madina? Me ka zo yi? Ce ya zo ce la ilaha illallah muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce me kenan? Ce ai Allah shine Allah, annabi manzon shi ne, shi ya aiko shi. Ce yaushe ka taho? Ya ce shekarar shi 10 tsakanin Madina zuwa Makka. Dabbobi sun mutu, ɗiyan shi sun mutu, an yi asarar dukiya. Ya ce dan ka ce me? Ya ce dan ka faɗi wannan kalma. Ya ce sarkin Kano ya shiru ce to wannan kalma na da muhimmanci. In za a yi wannan shekara ana tafiya a yi asarar ɗiya da dukiya, amma dan a faɗe ta, ya ce tana da muhimmanci, gaya min ita. To saboda haka da aka gaya mai aka yi komai, ya fahimta, ya yi sallah, ya umarni ƙasar Kano a yi sallah, ya kuma zaɓi sunan da yake so, shine zaɓi Aliyu. Shi ne cewa Ali Yaji dan Tsamiya ba, Ali Yaji sunan shi. Sarki ne mayaƙi da aka yada sunan Yaji yaya akwai daɗi. To daga nan Abdulrahman zai tashi a wannan shekara dai ya tsallaka ya nufi Katsina. Kusan a ƙasar Hausa Kano ce babba gaba ɗaya. Duk ƙasar Hausa babu birni kamar Kano, da arziki da yawan mutane da girman gari da noma da komai. To kuma Katsina ke binta baya. Daga nan ya je ya samu sarkin Katsina Korau yana sarauta. Shi ma suka yi haka da shi. Shi ma sarkin Katsina ya zaɓi suna Muhammadu. Shi za cewa Muhammadu Korau. To shi ma ya amshi musulunci. A cikin tarihin ƙasar Hausa gaba ɗaya wannan su ne masarautu da suka fara karɓar musulunci, kuma aka ci gaba da yin musulunci, amma ba a yi jihadi ba. To an yi wannan shekara ta 1300 na abu. Jihadin Fulani an fara shekara 1800.
shekara 500 da wani abu sauraka ana musulunci shekara 500 kafin jihadi ya motsa. Shehu dan Fodiyo shugaban jihadi mujaddadi wanda ya jaddada jihadi a gane jihadin ba arna aka iske ba a jaddadawa shi mujaddadi ne an gane mujaddadi ya in babu ka jaddada in babu ka jaddada wai in babu ka jaddada ina abin da awa gume kawo izalatul bid'a wai iqamatus sunna a kori bid'a a tada sunna ko to shine Shehu dan Fodiyo ya kawo. Shehu dan Fodiyo an haife shi a cikin kasar Sokoto a wani gari wai shi Maratta an haife shi a shekara ta 1754 aka haifi Shehu dan Fodiyo. Uban shi Malam Muhammadu Fodiyo an gane saboda haka dama a nan kasar Hausa ya karatu Shehu a nan ya koyi addini a nan ya iya addini a nan kuma ya jaddada saboda haka ina magana cewa dama mutane musulmi ne sai dai sarakunan haɓe sun gama addini da al'ada sun gauraya an gane zaman da ake da an musulunci bai haife ka ba kai bawa ne ba za ka yi addinin musulunci ba a yarda mace ta rufe kanta ba a yarda ka yi rawani ba sai ka gaji sarauta kamar yadda sa a kaina gashi ba abin na dawo mana yanzu yana dawo mana gashi mun kasa ganewa abin da shehun yayi yanzu mata suna yawa ba lulubi ko ba yi ba ku yi rawani shi ku rawani a sunna ne ko to ban mun watsar ba ma yi sai ni ma dan sarauta ke gare ni shi yasa ne wannan rawani da ba kowa bane da razansa in karkace ta ko ba gane ba to inda sarauta dole sai da rawani to kaga abin yana dawa baya kamar da shehun ya hani saboda akan waɗannan abubuwan ne in an tashi kuma sai a ce ku biya haraji shi a cikin shari'a musulunci musulmi ba biyan haraji sai kafirin amana ke biyan haraji an gane to kuma a wani lokacin sarakunan haɓa suka ce kowa sai ya biya to duwar abubuwan suka sa shehu ya tashi tsere a jaddada addini an gane shi ya fara samun rigima ne da sarakunan gobir wanda suke a birnin alƙalawa wato zura addima daga nan ya fara samun rigima ya fara samun tashin hankali da sarkin gobir ba wa jangwarzo sauraka amma shi ba jangwarzo a matsayin tsohon sarki sai ya bi shehu a hankali har ya mutu aka sa kanin shi Yakubu shi ma ya bi shehu a hankali ya mutu aka sa kanin shi na fata shi ma suka kara da shehu da aka kawo yun faɗansu to shi su waɗannan su bagauda su kumayau su gungume shi kuma yana taimaka mahaifinsa saraka sai ya zama shine da guban shi ya mutu sai ya zama sarki na daura an gane za a ga cewa 10-10 tsakanin su sun tafi kasashen su 9-9 shekara 11 tsakanin su kenan sai da mahaifinsa ya zama sai sarki na biyu a daura an gane sai kuma gobir kamar yadda na faɗa ita kuma sarkin gobir duma aka tura shi kuma ya tafi gobir ya tafi alƙalawa wanda shi ma daga nan yau ai duka suna ƴaƴan bawa ne su bakwai din nan shine suna wannan su ne Hausa bakwai idan baka cikin ɗaya daga cikin waɗannan kai ba bahaushen asali bane an gane yawa sai kuma abin da nake nufi kamar Zazzau ana nufin duk da ƙasarta kamar Kano ana nufin tun daga bakin gawan Bature na in ka tsara ka zaurai ai duk Kano ce ko har ka tafi me sunan wancan garin na yan zara kwanan dan gora ai duka ne Kano ce ko to haka ake nufi ai idan aka ce bakane ba wanda ke cikin garin Kano ba wanda ke kasar masarautar Kano shine bakane badauri wanda ke kasar daura gaba daya su zango sandamu mai addu'a ɓaure roba baka tsine daga nan harfin tuwa tun daga nan ko nan harfin tuwa duk baka tsine ne an gane saboda idan baka cikin wannan to kai ba Hausa bakwai bane a zan gaya muku bambancin Hausa bakwai da kanne bakwai din amma sai mu je wajen kanne bakwai so shi kuma nan ranar kamar yadda baku labari shi ne last born na bawa autan bawo sai daga baya sai aka ɗauke shi aka kai shi ranar ta yanzu shi kuma ɗakinsa ɗaya da bagauda sai mahaifiyarsa ta ce bagauda ya kula da shi wannan shine dalilin na nabar samu sarki suka ke baƙoyan ka ba sai yanzu kabir da faɗa an gane saboda ka all along sarkin rana a cikin garin rano sarki ne amma yana fita garin rano hakimi ne a cikin sarakunan Kano za ku ji shata na wa sarkin rano da aka yi mai Abubakar Ila autan bawo ana mai waka ko to amma idan ya zo gaban sarkin Kano sai a cire alkyabbarsa sai ya faɗi ya gaisuwa kamar ya gaida shine zaman kogo sunan shi amma sai ta kwaci cewa autan ba ta kwaci to sai ya zo gaban yayansa sai ya faɗi ya gaisuwa yawwa sai kaga sai 1024 sai da wannan ya shekara 25 a Kano ka aka asar tolo kafin aka daura aka rano an gane to sai kuma ita haɗe kamar yadda gaya muku ita kuma Biram dan uwan bawa ne shine aka kai shi shine cikon na bakwai din
wanda aka yi garin gabas wanda gaba ya dawo haɗeji kenan. To wannan su ne a takaice Hausa bakwai, wanda in kana cikin su kana cikin Hausa bakwai. Ita Hausa bakwai bambancinta da Hausar da ake yanzu a ƙasar Hausa da harshen Hausa bakwai ake, ko labaran duniya ko littattafai da ake rubuta da harshen Hausa bakwai ake, saboda waɗannan ba su da wata Hausa, ba su da wani harshe sai Hausa kawai, ita ce tasu. Akasin shi ƙanne bakwai wanda za mu je wajen su yanzu. Sarkin Daura. Gazaura. Okay. Gazaura Yawwa. sunan shi kenan, Gazaura. In ka lura duk ba suna mai daɗi, suna ne na maguzawa. An yi wannan abu kafin zuwa musulunci ƙasar Hausa. Wannan yana kama shekara nawa za a ce kenan? Gata 1010 AD, 1010 ne shekara 1013, shekara 1013 AD ai ga su AD ne, yanzu shekarar shi 1013 da kama mulki a Daura. To shi ne sarki na biyu, shi kuma sarki na 60 ne yanzu a kai. Kaga bayan tsakaninsa akwai sarki 57. Yawwa, me yasa wannan ba a ci su abin nan faɗan wannan ɗan podium bai ci Daura ba a yi ba? Ya ci ai za mu zo muku bayani briefly, ya zo ya ci Daura din. So yawwa mu je. Shi ina mai kyamara ya ɗauki hoton da ya ɗauka ko? Zo. Yawa, kamar yadda ne bayani, wannan su ne da ake cewa ƙanne bakwai. A da ana ce musu banza bakwai. Wannan mai martaba sarki ya gyara akan sunan, za a ga marubuta ƙanne bakwai. Su 'ya'yan karab da gari ne, kamar yadda faɗa muku jikokin bayaji da su ma. Amma su kuma tarihi bai faɗi sunayensu ba a cikin littafin mashahurin littafi da tarihin Daura Girgam, ba a faɗi sunayensu ba, amma an faɗi garuruwan da suka mulka. Su ne wanda su ma aka raba su aka kai ɗaya Zamfara, wannan an kai shi Zamfara Anka, an gane, aka kai wannan Kebbi. An san Kebbi da ake nufi? Ta Sakkwata yanzu ko Gwandi kenan ko, yawwa. Aka kai ɗaya Yawuri, har yanzu an san Yawuri ko, sarauta ce. Gwari, wannan kuma aka kai ba birnin Gwari ba, ita wannan garin Mina, na kusa da Gwari, akwai wani kusa da wani gari sarkin Fawa, tsohon gari ana, wanda shine masarautar Mina dai a yanzu, a gane. Sai su Nufe, wannan an san bidda ake nufi ko, Nufawa kenan ko, yawa. Shi Ilorin kuma ana nufin rabi Yarba rabi Fulani. Ilorin haka take ita asalin Ilorin, rabi Yarba rabi Fulani suka gama a wurin, suka yi mix, shine suka yi aure, wanda aka ba Malam Alimu tuta lokacin jihadin Dan Fodiyo. Sai kuma Kwararrafa ko Jiko, wannan kuma ana magana Wukari, inda aku na Wukari ke mulki cikin Taraba kenan. Aku na Wukari inda yake mulki. To shi aku yana da alaka da nan gidan, dan nan gidan ne wanda kwanan nan ya mutu aka binne shi, an dauko gawansa bisa doki za a tafi aje, ba mai iya zuwa wurin, wanda kuma ya je ba tabbas zai dawo. To kuma wanda ya je kai gawan, me ya faru ya dai dawo ba iya magana. Su matsafa ne, wannan Wukari kenan, wanda akwai yanzu haka akwai kabarin sarkin musulmi Tambari da aka gudun hijira ya mutu a wurin. So wannan abin da ake nufi da ƙanne bakwai, wato dukansu kusan suna da yare, an gane, wanda kuma tsakanin Banufe da shi Bakwararrafa ba za su iya magana ba, sai suka yi amfani da Hausa a matsayin kamar Southern Zaria dai, ka san wancan gidan yaransu daban, wancan gidan yaransu daban, wancan gidan yaransu daban, an gane. Saboda sai sun samu abin da zai shiga tsakaninsu, shine batu da ke cewa lingua franca, the most common language za ka yi amfani to benefit all. To sai suka ɗauki Hausa a matsayin lingua franca, saboda sai ma take nema ta danne ainihin yaran nasu na farko. To su ne ake cewa ƙanne bakwai. Yanzu misali, idan ba zan fare, zan ba ku ɗan misali. Na yi tafiya wani abokina a nan wannan garin Ƙauren na Moda, mahaifin shi ta mutumin university tare da shi, sai ya bugo min, sai na tafi, na hau mota na tafi Ƙauren na Moda. Na je ina shiga gari, na buga mai waya, na zo kana ina, sai ce ga munan gindin garka, muna nan garka. To kuma daga nan in ka tafi sai ka wuce kwari mangwaro inda yake da gwaba da waye kafin ka shiga garin. Sai ce ga munan gindin garka, ka zo ka shigo ga za ka gamu, ga da ka zo garka za ka gamu. Ina ne garka? Ni ba kwari ba, tunda ni ba haushen kirki ne. Ai kaga kwari inda ake gwaba da sauransu nan ne garka ko? Sai na juyo wajen kilomita 5 na dawo garka, na duba na ce kai
ban ganka ba sai ce a ga mu nan gindin sai ce oh sorry fada don Allah ya hakuri ashe kai dan daura ne muna kofar gidanmu na ce to wai shine gindin garka ko awala zan can na fa to yanzu yawwa to yanzu wannan Hausa a rubuta ta a cikin magana jari in aka rubuta kai Kano ka gane ni ba dauri na gane ba zazzage ya gane to wannan su ne ake cewa dalilin banza bakwai din kenan an gane idan akwai shi anan da sakwatanci nake bayanin nan da dariya da kuma ba sai ya fito ji saboda to ai abinda zai zance ba iri ɗaya bane to shi yasa ake ce musu banza bakwai an gane ita Hausa tana matsayin second language a wurin su amma kuma the most important tunda da za su yi magana da kowa yanzu Igbo da ba su Hausa da Bature yanzu suka da pidgin English a dago a dukom ko ake yi maimakon yaren dan Ibibio da Inyamuri da dan Delta an gane